zuciyata bai zamto guba ba. Kwarai so gaskiya ne, abin da ya faru shine ya ban babban masauki bai bani masauki kankani ba. Dacin bana sukuni, yanayi na yayi muni, duniya ta dai hutun da ba gane haske nake ba. Komai radadi yake mun, waye zai taimaka mun, sai ga so ya gwada mun halacci ba dan kankani ba. Ya warware zuciyata, masauki ma ya bata, yayi mini shimfiɗa wacce ba zan hausinin kaya ba. A zancen gaskiya ke ce, akan so gashi na dace, sila ta farin ciki ke ce, samun ki gare ni baiwa ce. Takunki yana da tsari, komai kika yi wa sirri, ne muki kuskure kin sani ba ganganci bane ba. Kyawunki yana da launi, ba kya da sa'a a karni, samsam ba za na duba ba, na san ba samu ake ba. Kankanin yaro ba so kana ba, kuma komai kika samu sai ki bani na kai gidanmu. Idan kuma na ki karba ki nuna fushi baki so hakan ba. Na auna sakan da minti, ba kya so ki latti, na gani na ko kaɗan ke hakan bai zan miki matsala ba. Kin zam inuwa gare ni, me yin rikiya gare ni, ko ina in za na je babu ke ba jin daɗi nake ba. Ina ma za ki bani dama in yo bayani, na kamu da sanki na kamu ni ma ba wasa nake ba. Duniyar so ga misalinta, da akwai nishaɗi, ba tsufa babu yarinta, so na da daɗi, hannun jarinta bai sauka, balle a faɗi, lalle a cikinta za ka yi harka, da zuma fara mai saka, lasa cikin bakinka.